duk mutumin da yake da kyauta ta asali na aljudi irin wanda za a gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai, shine mutum ya bada abin da ya dace a lokacin da ya dace wa wanda ya dace ta hanyar da ta dace. To amma kwaɗayi kuma shine mutum ya ji yana neman abin da ya dace a lokacin da bai dace ba, kuma inda bai dace ba, ta hanyar da bai dace ba, shine kwaɗayi. Abun ya dace in an baka, amma bai kamata yanzu ka nema ba. Duk mutumin da zai nemi abin da bai dace ba mai kwaɗayi ne. Zai nemi abin da ya dace a lokacin da bai dace ba mai kwaɗayi ne. Duk mutumin da zai nemi abin da ya dace amma ba ta hanyar da ta dace ba, kuma ba inda ya dace ba, shi ma mai kwaɗayi ne. Kuma dukansu abubuwa ne munana. Shi yasa a tarbiyya ta musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka iya, ko da a ce bulalar da zaka daki dabbar ka da ita ne ta faɗi, karka roƙi wani ya baka, kaga naka ne ai, kuma ba wani abin kirki bane. Yace kai kokari kai da kanka. To ballantana abubuwa na duniya, mutum yayi kokarin yanda zai zama yana da kana'a, shine kokarin hakuri da nasa. Idan dalili ya sa mutum ya nema ta hanyar da ta dace a inda ya dace, babu laifi. Amma mutum yayi a inda bai dace ba kuma ta hanyar da bai dace ba, kuma kwaɗayi idan yayi yawa yakan rage tawakkali. Sai mutum ya ga kamar na Allah ya kasa ne, bari ya je wurin waninsa. Kuma inda shirme a wurin masu kwaɗayi yake shine shi wancan ɗin fa a wurin, a inda ka ƙi karɓan a nan, a inda ka kare nan, shi ma a ce ya samu, kuma kai kuma ka koma wurinsa ka ce ya baka. Wala tas'al bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjab. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah ya samu dace. Da kuma yace